ba a kuna nan kuna ta jira na masu jira na idan kun tuna shi kenan to shi kenan muna bangaren kuma sannan tiran nan ta'ala ya min kuma sannan tiran nan masuka suke kudar nan kai kudar nan idan ta yi to shi kenan ga aikin nan da yamdi yake tiran nan telan nan kadan kan a tambar sannan bebin nan ta ce min hakan kuma sannan ummin nan mai sa yara tallakin fadan waras baban ganga ka sauyan kidan shi kenan iya dare ya tsala ganye da kafaɗi ɗanye ne ya cikin al'ada hali abin kwatance na ne ya ta nan zan fara yan kunjinai hakan kun gane ya matakin aikin niyya da fari sabona ne ya kana ɗauwar ga neman kalamu tunani na ne ya cikin al'umma tukin da na yi rashin fili ne ya ta nan zan jera in tsokano duwawun wane ya abuwa dai dangi ba ba tsanai ba in kun gane ya wani sako na ne ciwo garan fadin sauki ne ya duniyar da aro ce komai tsawonta mai ne ya wani sabo iska ta daukara cikin aikin ne ya ta matsafi yamdi ai gaskiyarsa kenan ne ya yanzu zan shiga aikin ɗanban ruwa ka buɗe kunne ya mu taɓa can nesa in kun rasa ni saɓani ne ya mafarauta yamdi kun yo dare idan kun gane ya wani sabo na ne in kun gina kwarai zanto ne ya ta matsafi yamdi ai gaskiyarsa kenan ne ya ciki sakon yamdi kurman dare rashin sa'a ne ya bari wasan zagi kun san uwa uba jigo ne ya magana jari ce bar tantama cikin aikin ne ya na bi karshen zagi na tabbatar da shin karfi ne ya ita kazar waccan wake na ba ta karshen so ne ya haƙuri girma ne kowa ya ƙi shi kai soko ne ya wani sakon yamdi mai hankali kadai zai gane ya ita mai daci ce aikin ta kunga jahilci ne ya ka faɗi ka ƙara yan gaskiya ku jahilci ne dare ya fara wasan gare yaro ne ya ita matar hanya ko ta kira ni zancen da ne ya wani lissafi ne sabon salo ashe canji ne ya mu fa babo ko kuma kai sai shiru cikin aikin ne ya wani zance ali kai min gida abin sirri ne ya kai kara ali sun dangwara su fadar yamdi ne ya kuma in sun ji ni na gayyato su sakon yau ne ya kere na yawo korar ka kai ashe gado ne ya da badan abdul rashin sani ciwo ne ya kaji toshe kunne dan sun guje mu alkhairi ne ya ba alfahari ba ai kai gare su farfesa ne ya ka cika na dauka ka gare ni kai jigo ne ya a abokan yamdi ka musara da mai kirki ne ya da kabarwa Allah komai ya faru alkhairi